Dama ta same ku ma abota kai harkar kwallon kafa. Ku kasance da wannan channel din namu domin samun labarin wasanni dare da rana kowane lokaci. Labarin wasanni na cikin gidan Afirka da ma na kasashen ƙetaren Turawa. A yau da mu bayani akan dan wasan gaba na Najeriya Ighalo inda hakarsa ta cimma ruwa na buga Manchester United wasa. Dan wasan gaba na Najeriya Ighalo wanda muka fi sani da Ighalo ya buga Manchester United wasa duk da cewa minti 2 zuwa 3 kacal ya buga, amma duk da haka bata hana cimma burinsa na buga Manchester United wasa din ba. Sannan kuma ya kafa tarihi kuma dan wasan Najeriya na farko da ya fara buga Manchester United wasa a shekara ta 2020. Hakan ya sa wasu tsofaffin 'yan wasan Najeriya suke ganin cewa wannan dama ce gare shi, irin su Wanko Kano, inda ya fito yana bayyana cewa wannan babbar dama ce ga Ighalo. Sanin kowa ne cewa Manchester United tana da dimbin magoya baya a Najeriya. Hakan ya sa aka yi ta fito ana sharhi a cikin shafin Twitter, inda wannan labarin ya ja hankalin mutane da dama masu harkan wasanni. Daman tun kafin karawa Manchester United da Chelsea, sai da kocin Manchester United ya fito karara ya bayyana cewa Ighalo yana cikin 'yan wasan da za su buga masa wasa a ranar Litinin, kuma haka ta kasance. Duk da cewa minti 2 zuwa 3 kacal ya buga, amma duk da haka bai hana shi kaiwa hari mai kyau ba. Ighalo, dan wasan Najeriya mai shekara 30, ya koma Manchester United daga kungiyar kwallon kafa ta Xinhua ta China, inda dai wasa a matsayin dan wasa na aro na ƙarshen kakan nan.